Gatanan ku. A zamanin da aka yi wani gwarzon namiji mai suna Bayajida. A cikin tarihinsa da yake masanin tarihi na tabbaba game da gaskiyar tarihin Bayajida, amma mutumi ne wanda aka ɗauka a matsayin gwarzo na ci gaba da kasancewa a tarihin Malam Bahaushe. To, labarin ya fara kamar haka. Tarihin ya nunar da wani dan sarki Bagadaza ya yi tafiya cikin Sahara. Da zuwansa daular Borno ya auri 'yar sarkin Borno. Ana nan sai shi da sarki suka samu matsala. Rikicin tsakaninsa da sarkin ya sa ya yi ƙaura ya bar matarsa da juna biyu ya hau tafiya. Yana cikin tafiyar da ya gaji, shi ne ya yanke shawarar hutawa a birnin Daura. Yana buƙatar ruwa sai dai akwai wata macijiya a cikin rijiyar Kusugu wanda baya bari al'ummar garin su ɗibe ruwa sai a ranakun Juma'a kawai, duk da gargadi. Shi kuma Bayajida ya je rijiyar ranar Alhamis da macijiyar ta taso masa, amma shi kuma ya samu ya tsere kan macijiyar da takobinsa. Jin wannan labarin da kuma farin cikin mutuwar macijiyar, sarauniyar Daura ta aure shi Bayajida, duk da cewa al'adar mutanen Daura ta haramta yin aure ga sarauniyar. Bayajida ya zama sarki na farko. Abun ya sauya sarautar Hausawa daga ta mata zuwa ta maza. Kamar yadda tarihi ya nuna, 'ya'yansa ne asalin garuruwan Hausa 7 a Najeriya. Duk da cewa masana na tantama kan tarihi na Bayajida, har yanzu Hausawa na danganta kansu da tsatsun dan sarkin daga Bagadaza. Sukan bayyana hakan a bukukuwansu. Kamar yadda tarihi ya nuna, 'ya'yansa ne asalin garuruwan Hausa 7 wacce matarsa ta asali ta haifa masa. Sukan bayyana haka a bukukuwansu na al'adu. Wannan shi ne ya kawo mu ƙarshen tatsuniyar tarihin Bayajida na ƙasar Hausa. Da fata mun sha kallo lafiya, sai mun sake haɗuwa a tatsuniyarmu na gaba.